kina yi ne faka ba jira ne kawo ni ba mu yi abin da za mu yi yanzu yawwa ranki daɗe yanzu in sa hulan nan kuma sa kar ka sa hulan na haka kafi kyau Allah sosai to Allah ya ubangiji ga mijina nan zai fita nema. Allah ubangiji ka ci gaba da kare min shi dare da rana, ruwa da iska. Allah ka bashi halalin shi. Allah ka kare shi daga sharrin munafukai, mahassada, makiya, dan nabiyo rahmati. Allah ya dawo min da kai lafiya, ka kula min da kanka. kai wai da ma ka aure ki tuntuni ban yi aure ba, za ka fita maka addu'a irin haka. Wajen nake ki kula min da shi kenan sai ka da bye bye. Zo yi sauri. yau kina yi ne faka